hanjin belbela, hanjin cikin shi, macin da bata samu aifuwa ba, ki cire ki wanke, ki shanya, in ya bushe ki daka. In kin ga al'ada ki ringa zuba a buta kina tsarki kina sha kaɗan. Wallahi kafin wani al'ada ya zo Allah zai iya azarta ki da yaro. Wannan ma na yi wa mutane da yawa, na samu kuɗi da shi masu. Gashin gelansa, gashin gelan shi, gashin da yake nan baya. Kamar yanzu akwai wani wanda yana maka gori, shi ɗan mai kuɗi ne, baban shi yana da matsayi, shi yana da matsayi, yana ta ma dariya. Da wannan zaka mai da shi baya, amma sai ka hada da gelan alade. Zai talauce rayuwar shi, ba zai saka, sai dan wani ya samu ya tallafa mai. Gashin gelan shi. Wajen wuyan shi akwai wani dogon abu haka, harcen a ciki yake, amma abun kamar kullutu. Idan ka cire wannan dogon abun na cikin wuyan belbela, mai gidan ka hada da wuri, ka hada shi da wuri, ka daka su tare. Sirri nake baka, ba ka daka ba, ka juya a cikin wani karamin gungumi ko wani karamin roba haka, sai ka zuba tawada a kai. Ba ka zuba tawada a kai ba, to rubutu za ka zo ka yi, ka nemo allo da alkalami ka zauna. Me za ka zo ka rubuta? wala bil khairi bima yastaqim, wala bil khairi bima yastaqim, wala bil khairi bima yastaqim. Ko kuma wannan zai baka wahala, ka ɗauki kara sai tu karbara sai tu kasilatu jigiduna. Idan wannan zai baka wahala, innahu la rajila qadir, akwai mimun ɗaya ciki, shi zaka bude sai ka sa uzurinka. Amma innahu la rajila qadir za a rubuta maka kafa 1000 ne. Mimun ɗaya ne ciki, ka bude ka sa uzurinka, sai ka zuba zuma a cikin wannan ruwan rubutun. Shafawa za ka yi, ba sha ba. Mai gida ba zai cika kwana 41 ba, Allah zai iya baka abin da ka nemo. Kan belbela da kan aku idan ka haɗa wuri ɗaya ka ɗaure, mai gida masifa ne. Duk wanda ya ganka zuciyar shi zai tsinke. Sai sa ba na son bayarwa. Allah ya sai sa ba na son bayarwa. Mai gida sirrikan akwai time ne babu, saboda ina aiki tukuru. Yanzu haka na nake bidiyo ma kawai na ce ne, ba ka ba akwai mutane wallahi, na ce ne na yi kawai. Ka gani naman belbela, naman sa baki ne kirmai ko naman belbela. Ajiya naman belbela mallaka ne fa. Za ki iya mallakan mijinki har sai an kira shi mijin hajiya. Naman belbela kawai. Sai dai ba na so a yi zalunci da shi, kai bari kawai. Kamar namiji ya zo ya sa rana, ko kuma kuna tare da shi ya hana ka aure, ya rike shekara da shekaru, daga baya zo ya auro wata daban, ya ci amananki. Don ire-iren waɗannan mutanen ne nake bayarwa. Amma wayansu za su iya ɗauka yanzu haka kawai su yi ɓarna da shi. In ba ka ba zan faɗa. Ko da ya nema wancan yarinyar zai koma gunki, sai ya aure ki, tunda shi ya lalata rayuwarki. In kana ji mutum yana cewa asiri baya kama ni, ba wai asiri baya kama mutum bane. Baka samu abin da zai yi tasiri akan shi bane. Duk lokacin da ka samu abin da zai yi tasiri akan shi, da ya so da bai so ba, zai yi abin da kake so. Wannan farcen belbela, kaga farcen dogo ba lankwashe ba. Da ka cire kowane kafa guda 4 na ciki, sai ka nemi kafan shaho mai ɗaukan 'ya'yan kaji. Shi kan kafafuwansa na duka za ka yanka wajen gwiwa zuwa kasa, sai ka da farcen belbelan nan ka daka. Mai gida abun mamaki. Garin sai ka saka cikin kise, kamar kisen dabba za ku narkar, sai ka zuba garin a ciki sai ka rufe. Kullum kafin ka fita yake dalla ka kaɗan ka shafa,
ka gani. Kullum ka shafa, ba za ka iya yin sati ba ma za ka dakatar. Saboda samu ne zai zo ma, kai da kanka za ka tsorata. Gaskiyan zance, ni na yi wa mutane. Mai gida ku sirrika fa, time ne babu, da haka zalika da mutane wayansu ba su da fahimta. Abin da ta nake gwari in na yi bidiyo yanzu wani sai za ka kira na wai ni ban gane ba. Kaga maganar ni na faɗi magana ba na maimaita. Dala ku kasa kunne ku ji mai kyau, in za ka yi ka yi, ba za ka yi ba ka bari. Ka gane? Allah ya samu dace. Zuciyan belbela mallaka ne mai ƙarfi, shi da lalle mace za ta haɗa. In kika samu zuciyan belbelan yayyanka da reza ko wuka ki shanyan ya bushe ki daka ki kwaba da lalle, wanda take son aure Allah zai baki aure da wuri. Wanda kina gida ba kwa shiri da mijinki da kishiyoyinki, ki yi lalle ɗaya kawai ki gani, sai ki koma ke ce jagoransu. Za su ɗauki yarda da amana ne su ɗora miki. In kuma mutum yana ta raina miki wai zan aure ki kaza bai zo ba, ki ɗauka ki gwada. In shi bai aure ki ba, wani nagari zai zo ya aure ki. Sirri ne mai gida, sirri. Koyin belbela yanzu, koyinsa. A yanzu in kana so abu ya faru yanzu, kafin in ka samu koyin kawai, koyin belbela in ka samu abu kaɗan zan gaya mu. In ka samu koyin belbela yanzu ka tara yawun bakinka ka tofa ciki, ka dinga yi kamar kana wanke shi da yawun bakinka. In ka tabbatar yanzu duk ya jiku da yawunka, abin da kake bukata, wane ne ina so shugaban kasa ya samun hannu cikin wannan takarda, ina so su samun hannu in samu abu kaza, a kwastan sun rike kayana, ina so a bari. Mai gida, ire-iren waɗannan aiki emergency yake. Ka kira sunayensu duka, ba ka kira ka gama ba. Kafanka na dama, a jikin kafanka na dama za ka fasa. In aikin ba zai yi ba, in ka buga kan kafanka na dama ba zai fashe. In aikin zai yi wa kan kafanka na dama, za ka ɗaga haka. Ba ka ɗaga haka ba? Ka ga uzurinka a cikin kafanka za ka buga. Mai gidan ka buga ya fashe shi kenan. Aikin nan fa ina yin shi miliyan 2 ma ba zan ma ba. Saboda na san na yi maka abunkan da aka makalar za samu. Allah ya yarda, amma na baka fi sabili. Audu na gaya ma fa idan na samu time, ba bidiyo ɗaya ba fa, zan iya yin bidiyo a jere har guda 30, kuma ɗaya da ɗaya ba iri ɗaya ba. Amma yanzu lokaci yana ƙurewa. Idon belbela, idonsa ƙwayan idonsa maita ne su gugu. Mutum ya ci abinci kaza manyan za ka yi ce mai wani abu kaza ka ci idonsa. In ka kwakule idonsa guda 2, amma akwai wani abu karami wanda za a haɗa da shi. To kaga ni ba zan baka ba, saboda maita ba na bayarwa. Haka zalika ba na son maita. Idon belbela in ka cire da kan bushiya, ta kona su a cikin wani karamin kwano ko karamin gungun, in ya yi laushi ka ɗauka ka zuba a cikin kwalban turare ka ringa shafa ka gani. Mai gida na baka wata ɗaya, sai an ce ka koma yankan kai, ko ce kana sayar da kayan maye, ko ma ƙarya ka shiga ilmilati. Sabon samu. To abin da yake bani dariya din, mutane suna cewa wai aljani suna kawo ma mutum kudi, yana da aljanu ne. Aljani fa bari iya kawo ma kudi haka ba, dan kudin da aljanu zai ɗauko kudin haram ne. Ina ji mutane suna faɗa wai kudin da nake facaka da shi ni Muhammad Fanifa, wai billahi ina da aljani ne yana ɗaukowa kawai yana kawo. To bari in gaya ma mai gida, kai baka gane ba, ni na fi ƙarfin aljani. Kafin aika aljani yana da abun da ina aika ya fi aljani sauri. Ban da aljani da yake kawo min kudi, haka zalika ba na so. Kar ka ɗauka Samiriyu ne. Samiriyu shi ne gwaigwayin aljanin can da za ku yi agreement da shi shekara 7. In 7 ya yi za ka talauci. Bokaye ne suke amfani da wani. Ka lura mana, duk manyan boka shekara 6 ne za ka ga ya zubi, bare ƙara yin kudi ba. Ka lura ka gani. Duk babban boka shekara 7 ya ƙare, bare sake yin kudi.